Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake sauraro ku a cikin wannan sabon bidiyo. To a yau insha Allah yan uwa za mu nuna muku hanyar da za ka samu Tron token na Dala Biyar har ka je kai withdraw sannan ka saida abinka a kasuwa. To amma idan ka san baka danna mana alamar subscribe ba, ka duba daga ƙasan wannan bidiyo za ka ga alamar subscribe sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yanzu mu je ga bidiyo. Yau to kamar yadda kuke gani yanzu za mu shiga cikin link ɗin. Yau link ɗin ku yana cikin description. Yanzu haka za mu taɓa create free account ɗin nan domin zuwa mu je mu ƙirƙiri wani sabon account. To yau kamar yadda kuke gani yanzu za mu ciccike waɗannan sauran information ɗin nan, information da suke buƙata. To sai ka ciccike su. Sai ka saka email ɗinka da password. Yau to nan gashi nan I'm not a robot. Yanzu zan yi verification na I'm not a robot. Yau gashi nan suka ce na zaɓi hoton da yake da mota a jiki. Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu ya yi verify, na ma tafi register. Yanzu gashi nan sun ce zan je na duba a email ɗina, sun tura min wani link wanda zan je in taɓa nayi confirming ɗin wannan register tawa. Yauwa kun ga nan guri din sai na taɓa shi. Idan na taɓa shi to zan yi verifying ɗin email ɗin nawa. Yanzu gashi nan zai loading. Yauwa gashi nan yanzu amma ya yi confirming insha Allahu. Gashi nan inda suka yi mun tan. Yanzu zan shiga cikin account ɗin nawa ne, na je na fara samun wannan dalolin. Yauwa to wannan box ɗin da kuke gani shine wanda zan taɓa. Idan na taɓa shi to sai point ɗina ya ringa ƙaruwa. Wannan gashi nan kuka duba ƙasan nan akwai wani wuri da aka sa energy haka. To wannan energy gashi nan guda 50 ne. To saboda haka taɓawa 50 za ka yi. Taɓawa 50 za ka yi, shi wannan mutumin zai tashi sama haka. To idan ya je bugu to abin da ka samu za ka gani. Wani lokacin suna ba da dala ne, wani lokacin kuma ka samu point, wani lokacin kuma ka samu ma energy. To amma ni yanzu gashi nan bugowan farko gashi nan. Ko me zan samu gashi nan dai. Gashi nan dai zai ƙirga. Yau kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na samu $0.48. Yanzu nayi collecting ɗinta gata nan a kan dashboard ɗina. Gata nan ta zama da $00 ne amma yanzu gashi nan ya koma 0.48. To yanzu haka za ka yi ta bugowa kana taɓa wannan box ɗin. Kana taɓa wannan box ɗin point ɗinka na ƙaruwa, dalolinka suna ta ƙaruwa. Haka har ka haɗa adadin kuɗin shi wannan Tron ɗin wato Dala Biyar kenan. To kana haɗawa insha Allah za ka je ka withdraw ɗinka successfully ba tare da ka samu wata matsala ba. Kun ga yanzu an samu rashin sa'a na bugo empty. To
to kun ga daman na gaya muku suna bada point, to yanzu gashi nan point ɗin na samu guda 23. Yauwa to bara na nuna muku kuma inda zaka je kai inviting ɗin friend. Gashi nan wajen invite friend ɗin nan. Taɓa shi haka. Yauwa kamar yadda kuke gani wannan shine link ɗinka, link ɗina wanda zan je idan na taɓa copy ɗin nan zai copy, zan je na ringa referral ɗin mutane. To duk wanda ya register ina da wani kaso ban dai san ko nawa ne ba, amma dai saboda ba lokaci ni nan zan wannan, za ka iya dubawa kai ka gani ko nawa ne za su ringa biya. Yauwa to wannan ita ce hanyar, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin YouTube channel namu.